water. Nachiwa yi adi jama'a ga tambayata shi dane gwan abu da lamsu nan umman shi ko fadama an haife shi cikin ka'aba kafin ma bayyana rita a gabas da akwai sunan shi a yamma akwai sunan shi a arewa akwai sunan shi har kudu ma akwai nashi duk ashabu babu irin shi Allah ma yana san shi Annabu ma yana san shi ga kamshi har yana tashi ga abinci ruwa kadan ta muna da kujera sai kadan zauni din yana dan shekara shi ta yarda da annabin Allah bai taba bautar gunki ba annabi dai ya gane shi ga ilimi yana wuce ya har da jefan alqur'ani karfi yana fanci dan uwana ana je kai fanci akan ilimin shi ya yake dan wani tambaya ta akan yakin sani zanai da matan sa guda nawa ne hada yayan sa guda nawa ne sai ku bude kunnuwan ku sabar ilimin sa Allah ya yarda da shi annabi ya yarda da shi a duniya a zamanin yanzu da ilimin sa ne ake tinkawo sabar ilimin sa duka ashabu shi kadai annabi ke turawa ya yanke hukunci idan ya yanke hukunci ko a saman bakwai haka yake sabar ilimin sa kai kiran da annabi ke maya ana madinatul ilmi wa alihim babuhu ko kuma ka ce babu ha aliyu kai kofa ne nini ne birnin ilimin inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke mai tambaya matan sa nawa ayan sa nawa bayan wafatin sayyida Fatima yayi mata guda tara suka haifan masa mata 17 maza 14 ga ɗan sayyida Fatima Hassan Husaini Musin Ummul Kulsimi da Zainaba Ne muje akan yaki ya Aliyu wanda bai wasa ya koki samaniya ne ya kai dan uwa bayan su halifancin sa yayi guda uku ka sani Badar Uhudu Amagal Asadi Bani Nadiri Gazwatul Kandaki Bani Qurayza Kaibara Sulul Hudaybiya wanda yayi a halifancin sa Jamal Sufini Naharwan mutun garbin sa annabi ne kadai a gaban sa ya dana sabar sa zana fada ku bude kunnuwan ku kuci Abu Talib ibn Abdul Muttalib Abdullahi ibn Abdul Muttalib kakan su guda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ajaddul awwal kai kiran da ummin shi ke maya anan lazi samani ummi haidara ma'ana janzai annabi ne ya roka mai bai mutuwa cikin yaki sai sogona Allah ne kaunar ibada hakika adali ne a cikin azumi yana tashi yana nuni ga al'umma a halifancin sa yayi nuni a rike Allahu jallalla ku tashi mu je mu gaye da shi karam Allah wai ta sai billahi sunan shi asbillahi sunan shi haidar ma yana a ciki a basu bidaini shi ma ayyana a ciki abu turabna a ciki ayo guda ashirin da dai suka saukaka ga aya biyu a ciki ku bude kunnuwan ku kuci bismillahir rahmanir rahim innama waliyukum allahu wa rasuluhu lillazina amanu wa yaqimuna salata wa yuhtuna zakata hum raki'un قل لا أسألكم علي أجرا إلا المودة في القرب صدق الله العظيم
Aliyu Abu Bakari yana a ciki kalmar la ilaha illallah ita ma tana a ciki imani yana a ciki ya gagare dukkan kafa Umar ma yana a ciki Usman Zunnuraini shi ma ai yana a ciki kai ga kyautar alƙawarin ba ka saka ta cikin kai a dan uwa